Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu yan uwa jama'a assalamu alaikum. Da fatan kowa ya wuni lafiya. Yau bidiyon mu na yau wata 'yar damuwa ce wadda al'umma suna ɗan yawan shigarta dangane da kira a wajen waya. Damuwar shine ba wani abu ne wai face idan mutum ya je yin kira. To idan kana da layi biyu a cikin wayar naka, kai za ka ga kana so ka yi kira. Amma duk lokacin da za ka yi kiran nan za ka ga layi ɗaya shi yake tafiya. Ƙila kai sim 2 ake so ka yi kira. To idan duk lokacin da ka je yin kira sai ka ga sim 1 ne yake tafiya ba sim 2 ba. To jama'a na ɗan yawan mun complain dangane da hakan. Shine ga ya dace ya kamata in ɗan nuna wa jama'a wannan hanyar da za su kowa ya cire da kanshi ba sai ya je ya kai ma wani ba. Da farko dai bari in nuna muku abin da nake nufi kamar haka. Kun ga gashi layuka na gashi akwai MTN akwai Airtel gasu kuna gani MTN ne da Airtel. To idan ina so in yi kira misali ina so in yi kira da sim 2, to ga number nan a sama gashi in gwada kiranta gashi na danna wannan kun ga ya kamata a ce ta nuno min sim 1 nake so in kira ko sim 2 sai in zaɓa amma bata nuna min ba. To wannan matsalar ce nake bayani akai. Kamar ga number waya ita ma ina so to kun ga ba nuna min kawai ya je sim 1 kuma ba sim 1 ɗin nake so in kira ba. To da farko abin da za mu yi mu warware wannan matsala shine za mu nemo a can mu shiga wayar mu a nemo inda aka rubuta setting. Za mu nemo setting. Ga setting ɗin mu nan gashi sai mu shige shi haka. Idan muka shiga setting ɗin mu sai mu ga inda aka rubuta sim card and mobile network sai mu danna a gurin. Gashi mun danna. To akwai wani guri nan da aka rubuta call preference gashi nan wannan sai mu danna shi kamar haka. To kun ga inda matsalar take nan gashi nan inda an rubuta Airtel NG. To ga dot nan gashi nan kun ga a Airtel ɗin yake. To mu kuma ya kamata a ce duk za mu kira nuna muna wani layi ne sai mu ta ɗauki wannan na ƙasa ask every time gashi sai mu danna shi haka. To mun danna shi mun ga ya dawo ask every time sai mu dawo fuska mu danna kamar haka. Mun dawo fuskar wayar mu sai mu danna wurin kira. To mun danna wurin kira ga number mu can ta sama gata bari mu gwada yin kira mu ga gashi. Yawwa to kun ga ya nuna mana sim 1 ko sim 2 wanda duk muke so mu kira sai mu danna shi kamar haka ga sim 2 muke so. Kun ga kiran mu ya je ga sim 2 gashi. In kuma ga sim 1 muke so misali muna danna haka in sim 1 ne sai mu danna sim 1 ɗin gashi ga number mu ta je sim 1. Yawwa sannan kuma data kuma again wani za ka ga data shi sim 1 take yana da data a sim 1 amma kuma setting data a sim 2 take. Duk da same problem ne za ka shiga setting ɗinka. Idan ka shiga setting ɗin naka kamar gashi haka duk a nan sim card and mobile network za ka shiga sai ka nemo inda gashi nan data preference sai ka danna gashi idan sim 1 kake son ta gashi nan Airtel in kuma sim 2 ne sai ka danno ya dawo haka ga MTN. Wannan shine hanyoyin da za ku bi ku warware waɗannan damuwa insha Allah. Don Allah in kun ji daɗin wannan bidiyo ku danna mana alamar like kuma ku yi muna subscribing domin bidiyoyin mu su shiga inda ma ba mu yi zamani za su shiga ba. Kuma don Allah ku mana sharing domin 'yan uwa su amfana. Mun gode sai kun ji mu a bidiyo na gaba.